gani ga ki ne ya rage yau in ba so ba yarje domin ki na buɗe shafin ƙauna. Kina fito nema cikin mata kina zuciyata ko da waye za na fafata akan sahibata waye ta ba mini gimbiyar mata ku juyo ku ganta cikin su mata ta yi yorata gani da ke yau za mu yi soyayya har abadan kuma ne sai da ke zancin dukan burin zuciyata. Sani jini ya saka ina ta zama sai ki min uzuri ke kadai na bada gama zuciya da jiki sun aminta sai hidima za na kare haƙin san ki ba na jan rigima ki ake wa kira yar kirki yau ina ta faɗin sunanki masoyiyata na zaɓe ki kafa a mata ke na baiwa kauna ni soyayya hayya. Haka kin ji kalamin gaskiya in dai da amana ai ruwa ba zai ci bani ba duniya na faɗa miki wannan sanki ya shige mini sassan zuciya tausaya kar da ki bar magauta su kwana su dai mini dariya ni da ke da amana sai ki faɗa wa wanda ya so mi wariya na yi alƙawari ni zan zamo mai yi miki kariya ko da rai ko babu ƙaunar kina nan kwanci a zuciya.